Beral ajiya. Mu mai sauri mu je. Za ka fito gaskiya. Likita! Yawa da su a ina za a fitar da shi? Miji na me ya faru da miji ne wai? Miji na. Me ya faru da shi? Me ya samu miji na? Me ya samu miji na? Wannan cutar da gaskiya ba ta likitoci. Zuna ta ja. Na shiga uku na. Me ya samu miji na? Malamai wannan cutar ta ku ba ta likitoci bane a jiya ne malamai. Dakto, me ya same shi ne haka? Gaskiya mun yi masa magani mun dora shi akan hanyar magani amma kuma gaba shi gaba. Wayo Allah na kuji ma likita miji. Ya faru ajiya na kamar ta kina ajiya. Komai Allah za ki bari. Ajiya ku taki. Hakuri ne taki. Wannan fa ba da kuka ba. A ga da duba ne. Akwai da zai aje maka. A duba. Da kuma da za a yi. Kawai ka ɗauki wannan a ɗauke shi a kai shi wajen malamai. Mu dai mun yi iya bakin kokarin mu mun yi iya abin da za mu iya a wannan. Iya abin da za mu iya. Alabi. Ka taimaka ka duba miji na zai mutu. Dakto, ka ɗaura ka ƙara aure shi. Ka aure shi likita. Na shiga uku wayo. Ka aure shi. Bai bayanin dakto ka aure shi. Miji na Kai na da shiga ki uku. hakuri. Inna lillahi likita ake ciki. A gaskiya sakamakon da muka yi wannan binciken ya nuna mana cewa wannan cutar mun yi iya bakin kokarin mu gaskiya mun gagara wannan abun ya wuce na mu sai dai a je a nemi likita a je a nemi malami. Malami. Me ya same shi? Me ya same shi ne? Wannan dai mun yi iya bakin kokarin mu mun dora shi a kayan magani amma kuma gaba ɗaya abu ya gagara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wasu irin sabon nan ne da aka yi. Dai su dan alhaji ne su ne. Ai na ga maka. Me gari? Dan alhaji ne zuwa. Alhaji yana ci. Alhaji yana ci. Kai ka san yanzu yanda abin da ake gaya kuwa? Likita da muka je ko likita. Sai yake cewa wai wannan jinya ai da samu a ciki. Wai yanzu za a je dai wai a je mutu a'a a san mu mutu ba amma shi za ka yi za mu bude shi za mu je da dan alaji za mu je gun malami za mu bi da duk yadda suka ce ni mu je gun malamin tare idan aka je gun malamin alaji to idan muka karasa gun malamin na duk abin da malamin ya yi sai mu da baki kar baka yi ka zo na asiri A'a ina ne kai da asirin mu su za mu asirin mu ya tuni kan da sun zai gane da ni an ka haɗa baki to shi za ka yi za a tashi daga nan za mu tafi gun malami da dan alaji to alhaji kuma yana kwance a ciki tunda yanzu ka samu isowa yayin tunda mutuwa za a tafi gun malami sai kai shi za mu tafi gun malamin tare amma sai mun koma gun wannan bokan ka huce wannan bokan za mu koma wannan wancan da wannan bokan da ya mutu mana aiki sai mu ce gashi asirin mu ya fara tonuwa an fara ganowa amma yayin da za a yi abin da mutu kadi yanzu za mu tashi a tafi gun malami ka ji dan kana alhaji yana cikin abinci gun mai yawa wani ina mai gadin ne ko ya ba alhaji da hajiya kai sun tafi ranar ina mai gadin ne ko kuma sun tafi tare da umar ne a zan kira dai lambar umar lambar ma ya ishi shiga ma shiga na kira lambar nan ya ishi shiga ba na daina ina nan kura ma tare da su ba alhaji ba hajiya kai hajiya mana sun ɗazu waya
Ya isa. na ci da aida ya ce Allah ya ya wajen ma ai Inda nake gaya ma ɗin kenan. to ai ta kamata a kai wurin malami ce kun tana Wannan kamar na alaji. shine wani wani asibiti ko kai rani ne Dan alaji. Alhaji, ka dawo. yaushe ka dawo yanzu nan ma an dawo ko ka zo jiya ma ban lafiya isa ba ya haya to na kira nan ba naka na kira nan ba naka ya ki shiga ka san muna Wayan na cikin shi ne wasu fireza a kashe? sannan ka san muna cikin fireza alhaji bai da lafiya Yanzu ya kai za san mu me? yi to wani asibiti aka kai shi ba yau Ai, ba Yanzu haka za mu je wutan malami ne. Hajiya ta ce mu ta tura mu gun malami. Likita ya ce wannan jinyar wato na gida ne san mu ne za a je gun malami yayi addu'a. Hajiya tana can tana wajen shi a asibiti. to sai mu je mu same su A yanzu gun malami za mu je mu. mu je wajen Sai mu malam wuce gun malamin wato ainihin idan mun je gun malami sai in yi mana addu'a sai ka dawo ka kalle shi dadi na ka kaji. kwata kwata ni da na ji Dan daji Alhaji. na bashi da lafiya ma kwata kwata hankali na ya tashi Kar ka damu dan Alhaji wato ainihin kwanciyar hankali ma ban samu ba. ga baffan kanin babanka yana kula da shi sosai. lafiya lau ma Yana kula da babanka ni na zo da sosai. kai mu je mu je wajen malamin nan Yanzu za mu je gun malamin dama mun zo mun an duduba a ka iso to yanzu mu je gun malamin ko mu karasa. Yau ba mu je mu karasa. Kai din Alhaji ka san birni fe. na kwana Wai su kai sai birni. na kwana da hankali na Kar ka damu ka san birni sosai. daga nesa kuma Lai. Kai dan Alhaji. Kai ka sha birni fa. ya sha birnin Birni na ba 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 ka bane. ya samu lafiya Ya sha birni nake ga maka. Birni nan dai ka kashe. birni ya Ka sha birni. Kai dan Alhaji. Wato nake ga maka birni yayi. birni yayi Ka sha naira. na kwana sha naira da Amma yanzu mu je mu mun malamin nan za mu karasa. da mu karisa Ya mini addu'a. Wato nake ga maka mun iso wajen ala gafarta nan. Ka gan shi shine malamin da babanka ke baka labari. assalamu alaikum Babanka ne. assalamu alaikum Barka da ala gafarta. Ala gafarta. Wato ainihin kamar na gane ku fa kuma to ai daga ni ne wannan ba kanin Alhaji Mamuda bane ni ne ai mai gadin gidansa wato kaga wannan shine ɗansa. aha kai wani yaran sannan ne Dan sannan ne. Ikon Allah ka girma Shine. aiko ina da wani da sa'a sani dan ranar da aka haife shi a ranar ne ma na haifi wannan dan nawa sai dai wannan Masha Allah, masha Allah. ya riga shi zuwa duniya Allahu akbar malam To, lafiya ne wato ainihin akwai wani abin da muka zo da shi. Ka gane? aha ina ji Wata jinya ne ta samu da Alhaji Mamuda. Mu wannan jinyar da muka je asibiti sai ma ɗaya likita ke cewa wai wannan jinyar sai an zo gun malamai an yi addu'a domin samu akai. Shi ne ɗan Alhajin yau bai dawo daga Dubai. aha Shi ne gashi nan. Kai mishi magana ɗan Alhaji. to shi ai malam wani jinya ne ya faru da babana ya jinya ya faru da wannan yin shi ya ce ya bin labarinka ya bin labarinka yana ya ce to bara mu zo tukuni da mu ni malam in dai babana ba shi da lafiya ko nawa ne dan kashi to ina zuwa A dube mini aiki, ai mini aiki. To abin nan. dau daya Ɗan Alhaji bismillah. ka dau daya inna lillahi wa inna wato duk abin da ka ji an ce inna lillahi wa inna ilaihi Me lai? raji'un to ainihin abin yana da girma to magana gaskiya dai za mu yi bincike yanzu kuma amma za mu faɗa ma me yake faruwa ina zuwa sai dai kuɗan dakace ne domin kun san aikin mu na malamai Bai komai, aka maka lai. sami ya kanta ba komai malam Aka da maka lai. ai abin naku gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe gaba ɗaya abin na rasa gane shi abin akwai munafukai a ciki Aka da maka lai. akwai munafukai a ciki suna cikin ku sannan kuma ƴan uwa ne jini ne Wato kai mu ne bi. akwai munafukai aka ramuka Allahu mai gadi akwai munafukai a cikin lamarin nan sai dai ku yi hankali domin shi lamari Rayuwar nan bai tabbas. ba tabbas ba tabbas. gaskiya kan ba tabbas to amma Bari. insha Allahu bi iznillahi ta'ala karka damu ai komai na Allah ya fi ƙarfin boka sannan kuma duk aya ta Allah ta fi ƙarfin boka Bari kuwa domin malam. insha Allahu shi Qur'ani insha Allahu rabbi in Allah da duk musulmi in dai har ya rike sa ba zai taba tozarta ba kwarai ma kuma kuma malam munafiki
shine Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ya ku wanda kuka yi imani Allahu akbar ya ku wanda kuka yi imani Allahu akbar ya shek shi kuma Qur'ani shafa'ul linnas ne kware ko malam kware ma ko shi Qur'ani makamin mumini in dai mumini zai rike alqur'ani to insha Allah ba zai tuzata ba amma Kware Allah dan da girman annabi da gobe insha Allah ina so in ziyarci Alhaji Mahmuda zan gansa insha Allah duk abin da yake faruwa zan je gida amma yanzu kafin nan to alhaji dai zage mana malam da taimako to insha Allah in kar je ku daji damu na ina zuwa to ya za a yi bizin ina zuwa a karma kallahu insha Allah mara ne ta dame ni ya ce shi tashi shi mu almajiri ne a wajen wasu domin duk da ka ga mutum duk iliminsa ɗalibi ne a wajen wani kware ma ko haka ne wato kun fahimci haka ina Kware kuma. insha Allahu rabbi an Allah da Allah ta'ala in Allah ya yarda komai zai daidaita Allahu akbar ka malam rike wannan ya za a yi da shi malam idan aka je a samu alhaji a raga a bashi hajiya ku ce hajiya ta bashi sannan ta dan rage kaɗan madaidaici ta shafa mai a fuskansa kware ko sannan ta jikinsa ta shafe masa in sha tana to kai ɗansa ka shafa masa domin fa ka san yanzu rayuwar yanzu na jikinka ne zai cuce ka ba na jeji ba kware ma ko malam dan Allah a kula insha Allah sannan kuma a ci gaba da tawakkali sannan kuma a ci gaba da addu'o'i dan kaji ana dan yayyankawa ana bawa almajirai haka ana yin sadaka wato na ga ne mai lafiya domin munafikai ka san su munafikai munafiki inda har baka bin Allah to ya samu hanyar cutar da kai amma mutum kana bin Allah munafiki ba zai cin maka ba to yanzu insha Allah goben Allah kai mu zan je in duba malam insha Allah in Allah da zan je in dai wannan ne in dai jinni ne ko istihara ko duk wani hatsari banci in Allah da wannan ruwan in dai abu ne a jiki Allah da kare maka Allah ta malama yanzu matsalar ku in Allah da an gama da ita ni malam in dai bangaren kuɗi ne banni da matsalar su ko kaɗai in dai daji na bashi da lafiya wannan karka da in dai komai daji na zai ai samu duk lafiya kudin ko da wani kalan aiki ma kawai duk kudin da zaka ba ai baka biya mu ba ki bai shi Allah ta malam ai baka isa ka biya shi ka ba biya mu in dai Allah ne matsalar kuɗi kai ne ne malam malam babu matsala ko kaɗan ga wannan malam wato bai ga misa a wannan algaba ta malam dai baka yi hakuri kuɗin babu yawa to wannan masomi ne tukun wannan to Allah ya masa albarka ka san duk abu ba yawan sa ake so ba kware ku ya rame ya ce shi albarkarsa ake so ya ce shi ka gane kware ku insha Allah rabbi to in Allah da ka gaishe shi sannan kuma Ba zai idan ji malam. hajiya ba ta nan kai ka shafa ma dan shafa domin masa na kware ma jikinka su za su cutar da bai da mani in shafa masa mai ai baka ji na yi maganan ka ba kware ya ni shi wannan kan ba mai gadin gidan kun nan ba mai gadin gidanmu ne malam wannan Sai maganin ana baba gafarta ne zan ni fa kane nan shi. oh kani ku ne kai ne kaninsa ko Eh. to ai mai gadin nan kai ba kai bane alhaji zai ban zaka ka je ka ki bude min kofa san da alhaji ya zo ai ranar nan ban man amma shi abuwa komai abuwa Allah ma yake yafe mana ballanta na kuma Abuwa. Allah zai yafe mana Allahu to akbar shi kenan Allahu akbar ba ai hakuri da wannan saboda kafa alƙalami ne yanzu aka fara malam ba komai Allah ke ku masha Allah kenan wai da mun rayuwa haka ne iko Allah wai mutum ya baka amana ka rike yanzu mai gadin nan akalla ya kai shekara 8 a gidan alhaji tun dan Hassan nan yana karami iko yanzu ka duba dan alhaji bai mai ba wanda shi zai ci moriyar dukiyar amma wai kaninsa da mai gadi su ne za su je wajen boka ikon Allah amma fa yana da kuɗi ba nan ai yau suna da ainihin yawa idan na haɗa su da na jikin nan nawa za su kai irin 5,000 ɗin nan ko bari mu gani ba in Allah da yau gidana za a ɗan samu kaji zuwa na gode bari ɗan sha ruwan nan tukun